ganduje e campaign team al'umma na buƙatar ilimi dan ya ƙarja hilci hausawa na cewa ilimi tushen rayuwa wannan haka yake matukar an ba da kyakkyawar kulawa a fannin ilimi za a iya samun nagartacciyar al'umma kuma a bar alfahari a koda yaushe dan haka ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama zakaran gwajin dafi a wajen kula tare da ba da tallafi ga al'ummar jihar Kano maza da mata manya da ƙananan yara domin a samu da nagartaccen ilimi a kowane fanni kama daga ilimin addinin Islama ilimin zamani lafiya kimiya Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai tsaya nan ba har zuwa kan masu yi wa ƙasa hidima su ma kansu sun samu kyakkyawar kulawa ta musamman tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da mataimakin sa Professor Hafizu Abubakar ya cancanta mu zaba karkashin jam'iyyar APC canji domin mu ci gaba da samun gingima-gingiman ayyuka a jihar Kano wannan sako ne daga Ganduje e campaign team